so sirrin raina ke ce Usman Wuski. Ni dai ke na zaba masoyiya mu zamto abokai na rayuwa, idan babu ke zani sha wuya ki zo ki tallafa min a rayuwa. Ni dai ke na zaba masoyiya mu zamto abokai na rayuwa, idan babu ke zani sha wuya ki zo ki tallafa min a rayuwa. Da farza na bude bakina don na furta sirrin ruhina, akan kini fa na zamzautacce ba na ganin komai a idanuna. Da zaki zo kidan bani tallafi ya sanya zuciya ta rage kuna, tabbas inda ke bani shan wuya masoyiya da ke zanye rayuwa. Zamto abokai na rayuwa. Wiske kadai ce a gaban su, mata dubu dukan bayanki. Abokai suna yi mini barka domin na yi sa'ar mai kirki, akan yasa nake godewa rabbu da yasa na zamto mai sanki. Masoyiya ki gane zance na, da ni da ke tufa babu rabuwa. Ki ba abun da ba za na yi ba, domin da ke na zamto a zahiri. Gare ni ba duke zana dumauce, masoyiya ki zamto mini sirri. A tan kaɗan da na yi kece tsaba, cikin miyar agen kece gishiri. In zan rayu ba ke masoyiya ban sanya ya zana yi kasantuwa. Idan ba duke zana sha wuya. Wayo duniya ta yi mini daɗi, amma idan da sanki a kalbina, sabanin hakan za na sha wuya. Taho ki zo gare na abar sona, a kuda yaushe fata na da nake ki zamto mahaifiyar 'ya'yana. Ki haifan tagwaye masu farar zuciya kamar takiyar baiwa. Zamto abokai na rayuwa, idan babu ke za na sha wuya ki zo ki tallafa min